Barka da kasancewa da ni a bidiyon mu na wannan mako. So abin da zamu kira a wannan makon shine solar tracker. Wannan shine solar tracker da nake muku magana kai. Abu ne wanda kowa ya sani, solar da yana amfani da rana ne wurin samar da wuta. Da haka na samar mana da wannan tsarin ne ta yanda idan rana ya fito daga gabas zai fadi zuwa yamma, solar zai riga bin shi har inda ya fadi, ta yanda zai riga samar da ainihin cikakken karfi ba tare da solar namu yayi saurin kasa ba. So wannan IC da shi zamu yi amfani wurin kera solar tracker namu. IC ne wanda muka yi amfani da shi a makon da ya gabata, muka kirkiri sakago. So zamu lankwasa kafafun shi kamar haka, kamar da yadda muka yi a makon da ya gabata. Zamu same LED kamar haka, sai mu samu LDR mai connecting din kafafun shi kamar haka, sai mu ƙara kawo wani kuma LDR shi ma mai connecting nashi kamar haka. So ta nan zamu haɗa kafafun su kamar haka yadda kuka na hada su nan. So bayan mun connecting LDR din kamar haka, za mu samu 10k resistor, shi ma za mu connecting nashi kamar haka yadda kuka ga na connecting nan nashi. Sannan mu sake kawo wani 10k resistor, shi ma mai connecting nasu na kafafun su kamar haka. So zan sami dalma ya kama da kyau. So bayan nan zamu yayyanka kafafuwan ta nan gefen, sai mu kawo wayan battery, sai mu sa positive a ta nan gefen, negative kuma a ta nan sashen. Sannan zamu sa wannan wayoyin guda biyu a nan gurin. So wannan shine wayan motar da zamu yi amfani da shi na solar din. So zamu yi connecting nasu kamar haka inda kuka ga na yi connecting nan nasu. So wannan kuma zamu sa a kan motar da muka yi connecting a jikin circuit din namu kamar haka. Bayan mun sa shi, za mu buƙaci wannan speaker ne, ba wai din za mu yi wani amfani da shi ba, saboda dai yana da nauyi yanda zai rike mana ainihin solar ba tare da ya faɗi ba. So za mu yi amfani da wannan batirin 9 volts kenan. Bayan mun sa, za mu ɗauko panel ɗinmu na solar. Ba za mu yi connecting ɗin shi ba saboda za dai mu yi wannan ne a zuwan kamar practical haka, ba sai mu yi connecting ɗin kafafun zuwa batir ba ko kuma wani abun da zai riga ba karfi. So za mu maida circuit ɗin mu sa ta sama kamar haka. So kusan ma ce mun gama kera wato circuit ɗin namu kenan. Abin da ya rage yanzu gwaji ya rage mana. Kar ku manta ka danna mana subscribe, sannan kuma ka ba mu like idan bidiyon mu na wannan mako ya burge ka. So anan muka kawo ƙarshen bidiyon mu na wannan mako inda muka kera solar tracker. Idan zuwa ka na farko kenan YouTube channel mai suna arewa fasaha, to ka danna subscribe saboda mu rika kasancewa da kai a kowane mako. Sannan idan bidiyon mu na wannan mako ya burge ka, ka ba mu like. Sai na ga ku a mako na gaba. Nagode.